nake ganin ka in gaya ma gaskiya don haka ubangiji Allah na roƙe ka Allah isa kai wannan adda ta ishe ni haka wallahi ta ishe ni kana ƙara yi zan gaura ma tafi wallahi ni fa kace wallahi na ture ka din na ture ka kai ka san wanda ka rike kuwa na banza ne wallahi sani ugar ka rike fa dan ubanka ni za ka iskanci kawai dai na kyale ka ne saboda masu mutunci masu daraja masu ka san daraja kake irin wannan aika wa yake aika kai din zan ji tsoron ka ne dan kana ganin wannan tumbin naka ka ci haram ka karbi na wancan ka haɗu na wancan ka karbi na wancan ka zo sun zo sun dame ni tunanin ka zan ji tsoron ka ba zan gaya ma ba bakin ciki ne zai kashe ka yau ka ganni da fara ni kalolin motar nan ma ba wanda zan yi wa fenti zan samu fara samu baka in samu ja in samu girin irin kayan da na zuba irin motar zan rinka hawa irin yadda mai gidana yake shiga haka zan rinka shiga ni ma ko kana so ko ba ka so wannan mota da kake cewa ka tanada ko ka samu waya ai a banza da ni ba na kai billahi allazi la ilaha illa huwa na fagar bukka ni ma hakan take kana mun adda Allah sa mai motar nan ya ganni da ita to ya ma ganni da ita ya zai da ni